ka shiga barara ka shiga baka hutu rara an bani tare a ce jan karba karfe 5 an bani fasin bai da naira 20,000 na ji ka sai shigo da tirelolin shinkafa baban garin yobe garin garu dalilin Abdullahi Al-Hikima kai mu fa na rantsa da girman Qur'ani idan da Tinubu da Abdullahi Al-Hikima da rarara na rantsa da girman Qur'ani ko Qur'auna aka ce ba ba Tinubu in ba mu da bai saba kar Allah sa idiga aljanna gaskiya ne Allah da ne kar Allah gaskiya ne Al-Hikima dan aljanna ne in ba Abdullahi Al-Hikima dan aljanna bane Allah dinan hakkina rarara yana nan asha wani tana nan mu ji kunya an ja mana kuɗi ba kalle kai a mota ba ka ban wannan da complex da kibo in da rarara da asha yayi da Tinubu Allah ka nuna mana da kasu da tima da ganduje Allah abu zai saka musu ganduje namu ne ba wannan nake son mama ga abba gida ga nasiru sun gauna muna tare mu ɗan amana ne ba ma cin mutunci ba ma walakanta kowa Ibrahim shekaru ya mana a Kano rumfa kwalaci na gaba Alhajin Baba ya mu zakara na rantsa da girman Qur'ani a dakar Primary School gaba